'Yan bindiga sun hallaka mutane fiye da 30 a birnin Sokoto. 'Yan bindiga sun hallaka mutane fiye da 30 a jihar Sokoto. 'Yan bindigar sun farwa wasu ƙauyukan Ranka da Bilangawa da kuma Tudun Anga a yankin ƙaramar hukumar Tangaza da ke jihar Sokoto, wanda yake arewa maso yammacin Najeriya. Mazauna yankin sun shaidawa majiya labarai cewa akalla mutane 30 ne suka rasa rayukansu sanadiyar faruwar al'amarin. Mazaunan ƙauyukan sun shaidawa majiya labarai cewa 'yan bindigar sun yi wa ƙauyukan kwanya a ranar Asabar da rana, inda suka dinga buɗewa al'umma wuta. Wani mazaunin ƙauyen Ranka da ya buƙaci a sakaya sunansa ya shaidawa majiya labarai cewa maharban sun je ne ƙauyukan Ranka a kan babura ne, inda suka yi wa ƙauyukan kwanya tare da buɗewa al'umma wuta. A ƙauyukan Rankai sun kashe mutum kamar 14, sannan cikin garin Bilangawa sun kashe mutane 18, sai garin Ranka ƙarama inda aka kashe masu mutane 2, sai garin Tudun Anza sun kashe mutum 2. Shine abinda ya kawo adadin mutanen suka kai kusan 36, kamar yadda wani mazaunin ƙauyen Ranka ya bayyana wa majiya labarai. Shi ma wani mazaunin ƙauyen ya shaida wa majiya labarai cewa yanzu haka ana cikin zaman ɗarɗar a ƙauyukan da kuma maƙotan ƙauyukan da lamarin ya faru da su. Sai majiya labarai tun sun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Sokoto ASP Ahmad Rufai, wanda ya ce ba shi da cikakken labari akan abin da ya faru, sai dai ya ce zai yi wa majiya labaran ƙarin bayani da zarar ya kammala tattara bayanai game da al'amarin da ya faru. Har-hare 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya na yunƙurin dawowa baya da yana ƙoƙarin dawowa bayan da abin ya ɗallafa. Ko a ranar Asabar ma da safe ma wani rahoto ya ce an sace wasu ƙananan yara fiye da 30 a ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara. Wani al'amari dai sai dai a kama addu'a. Tun nan sabon gwamnati da ta hau sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma malamai suna kira ga al'umma a dinga yin addu'a, domin shi wanda yake akan mulki shi yake hango wani abu wanda kai a matsayinka na ɗan ƙasa baka hango shi ba. Saboda haka suna magana akan cewa a dinga yi musu uzuri, ba a san ba wani irin sakamako da a samu, musamman ma kan wannan ɗagawa mai da ya ƙara tsada, cire tallafi, wanda wasu a cikin jami'an gwamnatin suke ƙoƙarin ainihin ganin cewa sun tafi yajin aiki, suna tunanin hakan shine mafita. Malamai dai suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen kira ga mutane da jan hankula don cewa a ɗan yi uzuri domin a ga yadda al'amarin zai yi, domin ganin hakan zai iya zama alkhairi, ganin cewa wasu ƙasashen suna goyon bayan shi shugaban Bola Ahmed Tinubu cewa za a samu ainihin tattalin arziki tare da kuma tsaro. To sai dai kuma ga wannan al'amari ya zo ya faru, to wannan dai abu sai dai a ce Allah ya kyauta. Sannan kuma mutane ya kamata su tashi tsaye. Menene a tashi tsaye? Shine a kama addu'o'i da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan mulki na 2023. Kar ku manta dai kuna tare da wannan tasha mai albarka mai kawo muku labarai duniya da kuma na cikin gida da na waje baki daya. Kar ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa da kuma liking, kuma ajiye comment domin jin ra'ayoyinku akan wannan al'amari. Muna fatan kun gamsu da wannan bayanai. Sai mu ce muku sai an jima. Domin masu son ƙarin kallon wani labaran sai ku garzaya zuwa comment section domin ganin wani link a farko, sai ku danna ƙara kallon wasu labaran na duniya masu amfani. Wannan tasha ta tsaye take wajen bayyana labarai na gaskiya wanda sai an tantance, domin ba za mu ɓata mutane lokaci ba akan abubuwan da ba su da amfani.